Assalamu alaikum. Har kullum dai naku ne Ali Muhammad Adam, wato da ku sani da Libo tutorial ɗinmu za mu koya mana yadda ake canza background a waya ne ba tare da kayi aiki da Photoshop ba ko kuma Corel Draw a kwamfuta ba. Abu sauki ta zo hannu yanzu. Abin da za mu yi aiki da shi shine PixArt. Za ka iya zuwa kai downloading ɗin shi. Ga dai shi nan PixArt, yanzu za mu buɗe shi. Alal misali wannan hoton, tare a ce ga hotuna nan sun shigo, to ni a ce zan yanke wanda yana so in canza background. Wanda zai faru sai mu zo mu buɗe cut out, sai mu fara aikin mu. Idan nan ya tafi, yanzu sai mu ɗan bar jikin shi, mu ɗan saisaita shi yanda muke so. Your boy, I'm Skido. Oh, na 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 na. One time, two time. Give me one time, baby, one love. One time, two time. Give me one time, baby, one love. One time, two time. Give me one time, baby, one love. She dey blow my mind, baby boo. I dey with you, my baby. I love you too, my baby. I like your side, baby. I will never leave your side, baby. If you love me, baby, come and take it through, love, baby. I like music, baby girl. One day, one time, I will blow, baby girl. Come and dance with the church, baby girl. Abin da za mu yi mu saving, to sai mu zo mu tafi mu ce secure pit ga nan. Secure pit ga nan, idan color muke so za mu sassaka mu hoton. Nan za mu iya canza color background. Dan za mu rage size ɗin hoton, gashi nan. Za mu iya mu rage size ɗin shi. Idan background ne nan dole sai dai kai downloading ɗin shi da data. Idan ma ba ka da data dai ga image nan, wanda idan kai kayi saving nashi, yanda za ka yi blurring abu nan. Gashi nan dai. Za mu iya danna wannan mai plus ɗin domin mu je mu nemi hoton da muke so. Mu duba background. Mu ce ga wani nan. Mu taɓa shi, gashi nan. To ga dai shi nan kuna gani. An ƙara size ɗin shi. To dai tutorial ɗin da za mu kawo muku kenan. Kar ku manta da subscribe, sannan kuma ku dinga mana like, domin shi ne zai dinga ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sai anjima.